sahabban manzo na da sun girmama shi, ka sanya har waliyai sun shidima wajen faɗar mu bishi. Na sako kaya mai diwani tsanin zuwa gare shi, Shak Ibrahim Inyasi shi ma yana yaban manzo na. Rasuli ke yin maulidin manzo, shugaba a gurin kowa. Salamun alaika ya annabi, angon Khadija manzo na. Na sako kaya Shak Tijjani fagen yaban gwani na, Shehu Gibri ma yana cewa muso kaya gwani na. Ali Harazimi ya ce mu rike yaban kaya gwani na. Salamun alaika ya annabi, angon Khadija manzo na. Ranar Litinin aka haife shi ya zo shugabana, 12 wata na Rabi'ul Awwal ya zo gwani na. Nana Asiya dayo murna da samun gwani na. Nana Amina dayo murna da samun gaya manzo na. Rasuli ke yin maulidin manzo, shugaba a gurin kowa. Salamun alaika ya annabi, angon Khadija manzo na. Sha hidima wannan rana da samun gwani na, duniya kwata zan mai yanci da samun gwani na. Mala'iku suna faman shauki da samun gwani na. Salamun alaika ya annabi, angon Khadija manzo na. Asiya ta ce barka barka saniki ya Amina, Nana Hauwa'u ta ce barka saniki ya Amina. An haife shi wankai ke tas ku jifa ya gwani na. Haƙoransa tif da washirya a bakinsa ya manzo na. Rasuli ke yin maulidin manzo, shugaba a gurin kowa. Salamun alaika ya annabi, angon Khadija manzo na. Rana har wata sun yi biyayya da samun gwani na, har da bishiya da yi biyayya da samun gwani na. Mai yaban gani ne manzo na, aka baitika na. Mustinka ne dan Fatima ni ne yaban ka ya manzo na. Garin Makka duk ya ɗau haske da samun gwani na, duniya ko duk tayo haske da samun gwani na. Man alaiha fan kuma zancen ilahu shine, abbansa dai yayi wa fati gabanin zuwan shi manzo na. Rasuli ke yin maulidin manzo, shugaba a gurin kowa. Salamun alaika ya annabi, angon Khadija manzo na. Sayyada Amina sanninki da samun gwani na, mun zo yau muna yi miki barka da samun gwani na. A yau rabbana ya zabe ki kice ummul gwani na. Salamun alaika ya annabi, angon Khadija manzo na. Ya shugaba na mai Makka mun durƙusa gare ka, ya shugaba a gurin Kaunu mun durƙusa gare ka. Ya katimin nubuwa mai Makka mun durƙusa gare ka, domin a buɗe mana fata mu mika gaisuwa ya manzo na. Rasuli ke yin maulidin manzo, shugaba a gurin kowa. Salamun alaika ya annabi, angon Khadija manzo na. Gaskiya ko mun zama yan gata da samun gwani na, domin ka ne muke yin maulidi sannin ka ya gwani na. Kada ka bar mu ko yaushe manzo sannin ka ya gwani na. Salamun alaika ya annabi, angon Khadija manzo na. Addini ku ji ya gwani na, shi ne ya je ya karbo mana sallah ku ji ya gwani na. Silarka ne muka samu sutura a gaida kai gwani na. Salamun alaika ya annabi, angon Khadija manzo na. Rasuli ke yin maulidin manzo, shugaba a gurin kowa. Salamun alaika ya annabi, angon Khadija manzo na. Anan zan tsaya a cikin baitin manzo shugabana. Malam Magaji Inyas mun gode ka so shugabana. Malam Kamalu kai ma mun gode ka so shugabana.
Fatima ni